Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, waɗanda suke shirye-shiryen tsufa ma ba tare da suna da aure ba a masana'antar Kannywood, da waɗanda ma ba su taɓa yin auren ba duk dai a halin yanzu a cikin kuma wannan bidiyo namu a cikin wannan channel ta Jarumai TV. Wanda a halin yanzu zamu fara da jarumai guda 10 ne a cikin wannan bidiyo namu, wanda za mu fara muku ɗaya bayan ɗaya da kuma dalilin da ya sa ba su yi aure ba da kuma yadda suke gudanar da rayuwarsu a halin yanzu a masana'antar ta Kannywood. Tabbas mafi akasari mutane da dama sun yi tunanin waɗannan jaruman sun yi aure ne, waɗanda da daman su ma ba su taɓa yin aure ba suka shiga masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu kuma ba kowace ce take damar yin aure ba duba da yanayin yadda ta koma. Jarumar mu ta farko ba tare da ɓata lokaci ba ita ce Nafisa Abdullahi. Hakika tabbas kafin mu ce komai, jaruma mai suna Nafisa Abdullahi mutane da dama sun santa a masana'antar Kannywood. Asalin sunanta shine Nafisat Abdulrahman Abdullahi. An haife ta a shekarar 1991, 23 ga watan Fabrairu, wanda a halin yanzu zamu iya cewa tana da shekara 30 cif a duniya. Kuma jarumar 'yar asalin jihar Jos ce, wato Plateau kenan da ke cikin Najeriya. Jaruma mai suna Nafisa Abdullahi tabbas a kwana-kwanan nan ta yi hura, domin ko za mu iya cewa an yi tattaunawa da ita, inda a tattaunawar ta mutane dama suka fuskanci cewa jarumar ba ta buƙatar aure ko kuma aure ba a gabanta yake ba a halin yanzu, domin kuwa ta bayyana cewa har yanzu lokaci take jira, ma'ana dai lokacin yin auren ne ita har yanzu ba ta yanke ba. To jaruma Nafisa Abdullahi dai ba ta taɓa yin aure ba, kamar yadda muka samu rahotanni cewa jaruma mai suna Nafisa Abdullahi jaruma ce wacce ta daɗe a masana'antar Kannywood, kuma a halin yanzu jarumar tana cikin jerin jaruman Kannywood da suka fara tsufa ba tare da sun yi aure ba, domin ko jarumar tana da shekara 30 cif a masana'antar, ko mu ce a duniya ma baki ɗaya. Kuma jarumar ta daɗe a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu zamu iya cewa tana ƙasashen waje tana gudanar da kasuwanci, kamar yadda ta bayyana cewa kasuwanci shine a gabanta yanzu ba aure ba, domin kuwa tana jiran lokaci, kamar lokacin da ta sawa kanta shine lokacin da za ta fito da mijin da za ta yi aure ta yi aure. To mai sauraro, kai ma har yanzu kana da dama gurin Nafisa Abdullahi, za ka iya gwada ƙwazonka kai ma ka je, ko Allah zai sa a yi da kai. A halin yanzu dai jaruma Nafisa Abdullahi ba ta da aure, ko kai za ka iya jarraba sa'arka mai sauraro gurin jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma mai suna Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma fitatta shahararriya, wacce tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood kyawawa a masana'antar Kannywood, kuma ta jima ita ma a masana'antar Kannywood, ko mu ce Kannywood da Nollywood. An haifi jarumar a 7 ga watan Disamba shekarar 1993. Asalin sunanta kuma shine Rahama Sa'idu. Ta yi fina-finai daban-daban irin su Rariya da dai fina-finan da ka sani, amma mafi fim ɗin da ya fi fito da wato Rahama Sadau shine Mati a Zazzau. Domin kuwa shirin fim ɗin Mati a Zazzau shine shirin fim ɗin da ya haskaka Rahama Sadau, ya haskaka duniyar fim ma baki ɗaya. Domin kuwa ta ɗora shi a wata manhajar Netflix, da manhajar nan tana ɗaya daga cikin manhajar manya-manyan manhajojin da fim ɗinta na Mati a Zazzau shine fim ɗin Hausa wanda ya fara hawa wannan manhajar. To a yanzu dai jaruma Rahama Sadau ita ma bata taɓa yin aure ba, domin kuwa ita ma jarumar bata taɓa yin aure ba, kuma ba a ji zancen aurenta ba, duk da dai an yi fira da ita a baya ta bayyana cewa har yanzu idan ta samu miji ko yau ko gobe za ta iya yin aure. Miji ne bata samu ba, ko kuma za mu iya cewa daidai da ita ne bata samu ba, wanda suka dace suka yi maci kamar yadda ta bayyana. To mai sauraro, har ila yau ita ma dai Rahama Sa'idu, ko mu ce Rahama Sadau, kana da dama a gurinta. Sai jarumar mu ta gaba, wato Hadiza Gabon. Jaruma mai suna Hadiza Gabon jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ta yi fice sosai, kuma an santa musamman ma a yanzu a kafafen sada zumunta da kuma manhajar YouTube, wanda a manhajar YouTube tana da wato pejinta, ko mu ce tana da YouTube channel ɗinta mai suna Hadiza Gabon, kuma ita ma jarumar bata taɓa yin aure ba a masana'antar ta Kannywood, kuma ita ma har yanzu kana da dama mai sauraro, za ka iya zuwa
ka jarraba ƙwazonka ko kuma ka jarraba sa'arka gurin wato Hadiza Aliyu Gabon 'yar asalin ƙasar Gabon. Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba wato Fati Washa. Fati Washa wasu na raɗin cewa Fati Washa na da aure, wasu kuma na cewa ba ta da aure. Jaruma mai suna Fati Washa ta taɓa yin aure amma a halin yanzu ba ta da aure, kuma jaruma ce fitatta a masana'antar Kannywood. Asalin sunanta shine Fatima Abdullahi. Jaruma ce fitatta da ta daɗe a masana'antar Kannywood, wadda aka haife ta a 20 ga watan Fabrairun 1993 a jihar Bauchi, domin kuwa 'yar jihar Bauchi ce. Ta yi fina-finai daban-daban irin su wato Rariya da kuma shirin fim ɗin Kowa Dale. A halin yanzu Fati Washa tana da shekara 32 cif a duniya, kuma jarumar kamar yadda ka sani ta taɓa yin aure amma a halin yanzu ba ta da aure a masana'antar ta Kannywood, kuma jaruma ce da ake gwagwarmaya da ita. Za ka iya zuwa ka jarraba sa'arka. Sai jaruma ta gaba wato mai suna Aisha Tsamiya. Tabbas Aisha Tsamiya fitatta ce a masana'antar Kannywood, kuma asalin sunanta shine Aisha Aliyu Tsamiya. 'Yar jihar Kano ce, an haife ta a shekarar 1992, wanda a halin yanzu take da shekara 32 cif a duniya. Ta yi fina-finai daban-daban irin su Ana Dara Ga Dare Yayi, Matar Mijina Mai Tsami da kuma Tsamiya. Tabbas jarumar a halin yanzu tana da aure, domin kuwa ta yi aure a halin yanzu ba ta masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba wato Aisha Najamu. Aisha Najamu dai wacce aka fi sanin da Aisha Izzaso. Waɗannan sunaye guda biyu, Aisha Najamu da Aisha Izzaso, shine sunayen da ta yi shura da su a masana'antar Kannywood, amma asalin sunanta shine Aisha Abdurra'uf. Haifaffiyar jihar Jigawa ce, kuma an haifi jarumar a 22 ga watan August shekarar 1997. Asalin sunan da aka fi saninta da shi ne Aisha Izzaso. Ta yi fina-finai kamar irin su Fatake, Mijin Mace Ɗaya, Dandalin Tsaro, sai kuma babban shirin fim ɗin da ta fi fitowa a halin yanzu ta fi haskakawa shine Gidan Sarauta. Kuma jarumar a halin yanzu ita ma ba ta da aure, kuma tana shirin tsufa ba ta yi aure ba. Mai sauraro, kana da damar da za ka iya baza live ɗinka ko ka je ka baza iya soyayyarka a gurin Aisha Najamu domin kai ma ka dace. Tan masu sauraro, mun gode da ziyartar wannan tasha tarin da kuka yi mai albarka ta Jarumai TV. Ku yi ƙoƙari gurin ci gaba da bibiyan mu, kuma ci gaba da samun bidiyon mu domin sanin abubuwan da ba ku sani ba akan jaruman Kannywood da kuma abubuwan da muke ƙara tunatar da ku waɗanda kuka sani. Duk dai a cikin wannan tasha tamu ta Jarumai TV, wanda za mu ke ƙoƙari gurin ci gaba da sanar da ku abubuwa daban-daban da suka danganci jaruman Kannywood, waɗanda za ku nishaɗantu kuma ku ilmantu akan waɗannan jarumai na Kannywood. Jarumai TV ta ku ci. Mun gode masu sauraron mu.